munafikai da aka samu tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da Allah ya tona musu asiri har ya kai ga Allah yana cewa astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum, ko ka roƙa musu gafara ko baka roƙa musu gafara ba tunda sun munafince ka, wallahi ni ubangiji Allah ba zan roƙa musu ba zan gafarta musu ba. Suna cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal, in maka koma Madina madaukaka da su kori makaskanta, wai suna yi da manzon Allah kenan. Sai Allah ya bada martani ya cewa wallahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina, lalle buwaya yana ga Allah, yana ga manzon Allah, yana kuma tare da mu'minan da suke tare da Annabi Muhammadu. Kai har ya kai ga suna cewa la tunfiqu ala man inda rasulullahi hatta yanfaddu, duk wani kuka sai yana tare da manzo Allah kar ku bashi komai, duk abin da ku bashi ma ku je ku kwace har sai sun watse. La ilaha illallah. Bai san cewa taskar Allah yana taskar duniya duka yana gun Allah bane. Sai Allah ya maida martani ya cewa wallahi khaza'inus samawati wal ardi, taskar da ke sama da wanda yake ƙasa gaba ɗaya wannan Allah nan Allah ya ga dama sai ya baiwa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wayannan munafikai Allah ya la'ance su har yake cewa ko manzo Allah ya roƙa musu gafara shi ba zai yafe musu ba. Lalle munafinci wata abace wanda mu yi kokarin mu guje shi mu guje shi domin me yana kawo tsinuwan Allah akan bawa, idan kuma Allah ba zai yafe wa mutum ba. Allah ya mana afuwa.